الناس. شيخ الله يقول يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارف. الله يا هل تمتانين قبادية يأيس مزا دماتا sa'annan ko bayan haka kuma sai mu kai mu jama'a jama'a ga mutane kaza ga mutane gari kaza yayi mu kabila kabila daban-daban yace ba saboda ko ba saboda kusan juna saboda kusan asalin ku saboda kowa ya san ga inda dangi shi ke farawa ga inda yake karewa haka Allah yayi mutum shi yasa an mutum ya tashi ya bar wannan hanya da Allah ya shirya sai da ya dawo a kiyama sai da kuma ya dawo a kiyake sai da kuma shi da shi wani lokacin shi ne da rayuwa shi sa ya daba ba ku ta wai wannan hanya da yake wasu na bi da yawa shi ne ta hanyar ya da zuriya yace ya kuma hanya da yake yana da kyau da Allah ke so shi ne hanya ta aure shi sa hadisi na kana so wannan shi ne kashe shi a jini ya da Muhammad sallallahu alaihi wasallam
shine wanda yake yi muna sallah da shi dare da rana a
Thank you.
Let's
yana cikin manyan sahaba da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mazara ko menene ya lura tare da wanda sai ya kira wanda ya ce ya amadar inni araka waima ya amadar inni araka waima wa inni uhibbu laka ma uhibbu lin nas ya amadar ina ganin ka kai rauni ne kana da rauni tare da kai kuma ni mazara ina so maka abin da nake so ma kai wanda kuma shi ne musulunci so maka abin da nake so kai ma kai ne haka kada Thank you.
Gaeta da Wishi.
wannan kuma shine ake ce al-istas al-istas kuma asali ya fito ga kalmar al-is shine adalci bi ma'ana yi awo da adalci adalci kuma wanda yake yayi ne kaga ce suna adalci da cutarka suna adalci kuma gare da cutarka ta bari ne shi yasa ababa da ake rawo duka bi kama da yayi ba bai kama da ayi dabara a gida yadda aka san je kai bai kai ba amma ko da shi ta tara kawo alhaji an taba wani wuri shi yasa girma a kan bai ne ne ba Allah ya hana shi yasa bai ce maka bai lissas ko ba shi ce al mustaqim wanda yake as-sawi wanda yake yayi ne ba ko wanda yake akwai wani nabi a cikin akwai dabara wazir ko espas ko mustaqim shi yasa shi sai su tafi sura gaba daya Allah ya kire ta sura masu rage bawo sura masu rage wa sai ce musu bayyana halaka da azaba da kwani ya tabbata kai da kake sai da abin awo kai da kake sai da abin ya iske don dai Allah ta bawo ta wai ku da kai wannan hanya duka halaka da azaba sai dai wanda ne sun yi wanga hanya da Allah ke cewa wasu ne da su sai ya Allah ya ce da tafsiri da kitaba nasu su ku wai da kamu hawo da ku siru kada ku je ne kawai da su kai yana make sure ne jama'a aula ya ci da rere in ba haka ba ai ba da mu ne to haka su ke wanda su ka ne amma suka zo idza garo awa da roko su la sa ona mutane ko su su se se su ne saboda shi ne Allah ya yi azaba ga ran ka kiya kuma tun da hakkin mutane a azaba ne shi ma da duniya ne fa shi yasa ko wuce wani dabara da wani yaudara da wani hanya da za ka bi saboda kai bukatar ka biya wani shi ya hasa ko da ba ba ka wanda hanya Allah tabaraka ta'ala ya hane shi yasa ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi yana cewa duk wanda yake ya buji cin haram alhalin yana iya cin haram na ba abin da zai zo ba ma gane ba amma ya bari illa ma fa ba ko ne sau ke sa ba ba ce tsoron Allah yasa yayi haka yace illa abdalahu Allah bi ajl ad-dunya qabla al-akhirati ma huwa khayrun lakum sai Allah ya gangauta ma yace saurayi a kan duniya ya bashi abin da yake alkhairi gabanin lahira yau ya da wanda yake da tafsir Allah ya ba wanda yake da wanda za ka shi yace na duniya sunan lahira idan lahira kuma tun da kai da fadin aswala akwai wanda kuma Allah zai faɗa daga lafiya to Allah ku ne sa su roje na cikin dukata ya sa ku ku ba fa'ala idza ku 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 ba su gaskiya ko ya da halayya duka da ce su amma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran malamata a aya su suka yi suka samu sama da duniya suka samu sai rayuwa mai kyau ana yi wasu kuma za a yi su amma da gaskiya da kuma sai su kawo biyar neman kawo biyar.
malamin da na aure ce ne to in zan aure da shi nan ba zan san me ba don sai France da nake sai shi can har da wannan France sai ran wai aure sai ta yi ta in ka gona in ba ka rage ba ba za ka samu ni ba saboda wanda kake aure musu su su yadda kan wannan problem kuma ba can kasuwan